ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Dije Karangiya. A shirin da ya gabata da mun tsaya ne a daidai inda Dije ta yi fu ta wuce ɗakin inna tana kuka saboda takaicin tafiyar da yi bai ci abincin ba. Usman ya yi sashin shi yana dariya a ran shi ya ce wannan yarinya koyaushe za ta yi hankali oho. Babba da inna kam tsakar gida suka yada zango suna firan Dije da Safwan ɗin. Zuciyar inna cike take jin daɗin Safwan ɗin. Yana mungun son Dijen tasu saboda abin da ya sa duk sun gane cewa ba ƙaramin so yake yi mata ba. Haka ma yasa hakan ya sa sun gano darajar cewa zai rike ta amana da kulawa kamar yacce kowace mace take bukata gurin mijinta. Hankalinsu a kwance suka kwanta sabanin ita Dijen da ta kwana tana juye-juye saboda haushin da take ji. Uwa uba kuma rashin nuna bacin rai da ya nuna mata ba ƙaramin tsaya mata a rai yayi ba. Har sai da inna ta tashi zaune tare da ya tare da kunna fitila ta kira sunanta. Dije ta yi saurin share hawayenta ta amsa tana sharban kukanta. Cikin tausayinta inna ta ce tashi ki zauna magana zami. Dije ta yunkura ta tashi tana ci gaba da goge hawayenta da hulanta da ke hannunta. Inna ta ce ki natsu da kyau ki share ki saurare ni Dije. Saboda ina son ki fahimci halin mijinki ku daina samun sabani da shi. Mijinki ba wai son ki ne baya yi ba hasali shine hasali halin shi ne haka. Allah ya yi shi mutum ne mai zafi. Ki yi kokari ki karance shi ki abinda kika san zai ki abinda kika san zai faranta masa rai. Abinda kika san zai bata masa rai ki bari. Haka ma ki so abinda kika san yana so fiye da yanda yake so. Ko da ke baki san abin a ranki. Kuma ki sani mijinki yana da ikon taba ko ina a jikinki ba tare da yayi laifi ba. Hasali ma halla da Allah zai bashi idan yayi abin da kike ganin ke bai dace ba. Ki tallafi kanki da mijinki Dije ko bayan ba mu a duniya ki yi kokari ki samar wa kanki ma wata daraja mai girma a wurin shi. Yanda koda ya aure wata ba za ta fi ki da komai a wurin shi ba. Don wallahi wannan mijin naki da kike gani to kowace da kike gani to kowace mace na fatar a ce ta samu irin shi amma ke gaki Allah ya baki kyauta kina so ki wasa damar ki yi wasa da damar ki. Dije ta share hawayenta ta ce inna me yasa kullun baki ganin laifin shi sai nawa ko dan ban sanar da ke cewa yanzu haka aure zai yi ba da wata abokiyar karatun shi. Inna ta zaro ido da ta ce aure. Dije ta ce aure inna kuma har ka shedi yayi mini akan idan na sanar da ita cewa ni matar shi ce sai ya mun mugunta kuma baki ganta ba yar gayu har da moto take tukawa. Inna ta yi shiru tana nazari sannan ta ce to ke ina ruwanki da motarta tunda dai da ke da ita duk ɗaya kuke a wurin shi dan ma har kin fita saboda ke yanzu matar shi ce ita kuwa budurwar shi ce ai ko hakan ma matsayinki yafi nata nesa ba kusa ba saboda haka ki yi kokari ki danke mijinki hannu biyu ko za ta shigo daga baya to ke kin riga kin fita matsayi a wurin shi saboda haka ki ajiye shi ne Dije ki kama mijinki wallahi tun kafin wata mace ta yi miki sakiyan da babu ruwa akan shi dan haka ki bi abinki sau da kafa duk abin da yace ki yi yace ki bari kuma ki ajiye a hankali zai daina wannan zafin da yake. Dije ta yi shiru tana nazari sannan tace to ai da to ai ni inna ba ma zama yake yi ba saboda yanzu haka da an da an kare bikin surayya zai yi tafiyar shi kowace ko ta wace hanya ne zan yi mishi biyayya bayan ba ma tare. Inna tace ko bangon duniya yaje ai dai mijinki ne ko kuma zai dawo kuma zaki yi masa biyayya ko bayan idan shi saboda haka ki yi kokari kafin ya koma ya ji dadin dan zaman da zai yi da ke saboda koda ya tafi ki bar shi da kewarki a zuciya yanda kullum zai yi ta fatan ya yi sauri ya kammala karatun nashi ya dawo wajenki amma idan kika yi sake har yayi auren baki canza wannan halin naki ba idan ya je mantawa zai yi da ke yayi da amaryan shi ya barki sake da baki kina lissafin lokacin dawowar shi. Wataƙila ma idan ya ji daɗi sai dai kiji ya ƙara wasu shekaru ya ce ba zai dawo ba. Dije ta yi shiru sannan ta ce to yanzu idan na yi masa duk abin da kike so zai fasa auren ko kuwa. Inna ta yi saurin faɗin ina ruwanki da auren shi ya yi auren matan duniyan nan ma ya auro matan duniyan nan idan zai iya. Ke dai ki bi hanyoyin da duk na sanar da ke ki samu wa kanki ƴanci. Idan kin yi haka shikenan kin gama da matsalar wasu matan can. Dan shi kanshi zai bayyana wa matan matsayin da kike da shi a wurin shi. Kuma dole ma su ma su shiga taitayinsu idan har suna son zaman lafiya tare da shi. Dije ta ce aiko inna sai na baki mamaki dan kuwa ba zan taba bari wannan yayi wani ya sake jin tsakanina da shi ba. In har hakan zai sa kankaro min daraja a wurin shi da kuma ƴan matan shi.
In na tace yawa DJ ta ki gwada hakan da Nasir ki gwada hakan da na sanar da ke da kanki zaki gano irin nasaran da za a yi haka in na tai ta dora ta akan hanya har ta ga dijen ta fara gangadi sannan tace su kwanta sai da safi a ci gaba Dije ta baje tana ta sharan baccin ta mai cike da mafarki iri da ita da Safwan da budurwan shi zai ko da safiya ta waye tun asuba in na ta ci gaba da bata wasu darussan Dije kam ta nade komai cikin kokolwanta har Allah take ta fara aiwatar da su idan sun koma can fatan ta kawai Safwan din ya nuna wa zai irin yanda take da matsayi a wurin shi ko kafin Safwan din ya zo tuni Dije ta yi wankan ta tsafta shirya cikin zuciyarta cike take da dokin zuwan nayi saboda ta bashi hakuri akan abin da ta yi mai duk da kuma wani sashi na zuciyarta cike yake da jin nauyin haduwarta da Hajiya mama saboda yanda ta kamo hanya abinta ba tare da ta yi sallama da ita ba bayan ta gama kammala duk abin da za ta yi ne tace da inna tana so ta je ta yi sallama da inna gambo inna tace ba inda za ta je har sai mijinta ya zo ta bata fuska tace inna fa yanzu dan dawo kada ya zo ya ce yana sauri ne ba zai bar ni in je ba Inna tace sai ki lallashe shi ai tunda kina son ya barki. Suna cikin wannan dramar ne suka ijiyo ihun yara suna yara da saukar mota a kofar gidan. Dije ta diriri ce tace kin ji ko Inna gashin nan ma ya zo ban tafi ba. Inna ta maka mata wata uwar harara tace da kin je ai da zai dauke mu. Da kin je ai da zai dauke mu mutanen banza. In ya zo bai tarar da ke ba. Sallamar Usmani da shi Safwan din ne ya katse maganar Inna tai saurun fadawa daki ta sako hijabi ta fito suna gaisawa Dije Usmani yana suna gaisawa Usmani yana baza masa tabarma da nufin ya zauna yace ai da ka bar ta tafiya zami saboda kada mu yi dare sosai kafin mu isa Gombe Usman ya kalli Inna yace babban sun yi sallama ne ko baya gida Inna tace yanzu nan zai dawo da ka ganshi dan bai yi nisa ba. Usman ya baza tabarma Safwan din ya zauna yana kallon Dije da ke zaune saman turmi tana yankan kumba. Don tunda ta gayar da shi ta sha jinin jikinta. Babba ya shigo cikin sauri yana yi wa Safwan barka da zuwa. Bayan sun gaisa ne babba ya fito ya fito jidan ta taso jiki a sanyaye saboda yanda take jin gabanta yana faduwa tun lokacin da ta jiyo da ta yiwo ido biyu da Safwan din saboda wani sihirtaccen kallo da ya jefe ta da shi. Ba shiri tayi saurun kawar da idan ta shesa ko da ta zo wurin babban bata bari sun hada ido bata zauna gefan babban babba ya kalli Safwan yace baki na ba zai gajiya wajen baka hakuri akan kuruciyan Dije ba dan wallahi don Allah kar ka lura da ita ka kara lura da ita akan dukkan abin da za ta yi na rashin kyautatawa kai kuma ka ji tsoron Allah ka rike matarka amana sannan ka yi mata uzuri akan abin da ka aikata bisa kuskure Safwan yayi Safwan ya sunkuyar da kanshi yace ba komai babba insha Allah komai ya wuce kuma ma hakan ba za ta sake faruwa ba a dai ci gaba da yi mana addu'a kawai saboda addu'ar ku tana da tasiri sosai a gare mu cike da jin dadin zancen shi babba ya kalli Dijen yace ke kuma ki yi wa mijinki biyayya duk abin da yace ki yi masa kar ki yadda ki yi masa musu saboda in ya san abin ba shi da kyau ba zai saka ki ba dan haka ki bari shine halin matayen kirki saboda haka ki yi kokari ki koyi halin mahaifiyarki dan kin fi kowa sanin yanda take zama da ni saboda haka ke ma ki koyi zama da mijinki cikin girmamawa Allah ya muku albarka ya ba ku zaman lafiya a cikin zamantakewan auren ku daga Dijen har Inna har Safwan din har ya Usman dake tsaye sai amin suke fadi Inna tace ta je ta dauko hijabin ta saboda ta sabon da ta bar mata Safwan ya ciro kudi masu yawa ayi ajiya a gaban babba sannan ya mike cike da jin dadi babba yace haba ai kuma hidiman ta yi yawa gaskiya ka bar shi kawai Allah ya sa albarka Safwan ya nuna san ba zai karba ba dole babba ya dawo da godiyan ta hanyar Allah ya saka da alheri Dije ta shige daki ta dauko hijabin da Inna ta bata sabo fil Usman ya dauki man shanu da babban ya shigo da shi cike da Galam ya je saka musu a mota tare da taimakon Safwan din da ya bi bayan shi ya bude masa buddin Dije ta sako hijabin ta tana bata fuska ta nufi sashen hansai suka yi sallama sannan ta fito ta kalli Inna tana matsar kwalla tace Inna yanzu shikenan bazan je in yi Inna gamba sallama ba gashi gidan kowa ma baki banni naje ba Inna tace ki tambaye shi idan ya amince ku je tare shi ma sai ya gaishe ta Dije ta fito Inna da hansai da babba suka biyo bayan ta suna yi mata Allah ya kiyaye hanya sai da babba da kanshi yace da shi don Allah ya biya da ita su sallama da Inna gamba cike da jin dadi ta shige mota ta yi musu bye bye suna yi mata
har suka bar kofar gidan. Kai tsaye Safwan ya nufi gidan mai gari, bayan sun gaisa sama-sama ayi musu alkairi suka nufi gidan Duduwa. Gidan Duduwa tana nuna masa hanya, yara suka biyo su bu a baya suna yi musu Allah ya tsare. Bayan sun gaggaisa da gamban ne, ita ma yi mata alheri sannan ya fita. Cikin barkwanci ta dinga tsokanar dijin, sannan ta shiga daki ta dauko wani abu a gora lakasera. Ta ce ta sha rabi, ta ajiye rabi, daga baya ta shanye. Dije tana dariya ta kwankwada abin duka, ta yasar da goran tana goge baki ta ce, haka kawai ki saka min wata doka can mara tushe, to yanzu dai na shanye sai in ga kuma wani fi'ilin za a yi min. Ta kara maganan tana dariya, gamba rike da baki ta ce, ni ai tausayin ki nake ji, shi yasa kika ji na ce ki raba bin, saboda takannas na dafa miki shi da hannuna, dalilin da yasa na yi aike kenan ki zo mi sallama. Amma tunda ke jani ma ce Allah ya baki ikon jurewa. Dije tana dan dariya ta ce, na shiga uku gamba, me yake sakawa ne? Gamba ta ce, idan kun zo kwanciyan aure za ki gane kanki. Dije ta kyalkyale da dariya ta ce, o ni Dije, aike gamba ni ba na wata kwanciyar aure, ni da nike tsoro, tunda asali ma ni ba a daki daya muke kwana ba, bare har yayi wani kwanciya. Gamba ta maka mata wata uwar harara ta ce, to wannan karan wallahi kika gudo sai mun yi miki bankada a garin nan. Dije za ta yi magana, ta ji hon din mota da karfi, ta fito tana dariya, gamba ta biyo ta a baya harurin motan, inda suka tarar da Balan Duduwa tsaye da Safuwan suna magana. Sai zuba faranci yake yana godiya, wanda ba a raba ɗayan biyu akan kamar ma kyauta ce Safuwan din yayi masa yake godiya. Gamba ta ce da Dije, kada dai ki mance ki tambaye shi abin da kika taba tambaya ta, ko kin mance in tuna miki. Dije ta bude motar ta shiga ta zauna tana dariya ta ce, ai kuma yanzu wannan ya wuce gambo, tunda wadda ake abin akanta yanzu har ta mance ma an taba yi mata laifin, to ni kuma me yana wa abin diddigi yanzu? Allah dai ya ba mu hakuri dukanmu. Gamba ta ce, amin, amma ya kamata ke ma ki tambaye shi, saboda akwai karuwa a ciki idan kin sani. Dije ta ce, to naji ni dai matsaka da mu ture kiki kuka. Gamba ta dungure mata kai ta ce, ke ce dai wadda za ki yi kukan, amma ni kam me zai hada ni da kuka yanzu? Sai dai kuma ina farin ciki idan ina da rabon ganin yaran da za ki haifo. Haka suka rabu. Dije tana kyalkyale dariya, suka baro kofan gidan, suka kama hanyar fitowa garin. Safwan yana kallanta, sai dariya take ita kadai. Sai can kuma ta fara matsan kwalla cike da mamaki, ya ce, kukan kuma fa? Ta ce, wallahi kamar kada in baro garinmu, gashi ma ko gidan kowa ban je ba tun da na zo. Safwan yayi murmushi ya ce, to ai gare da baki je ba, saboda kada zunubin yayi miki yawa. Kin zo ba izinin mijinki, kuma ki kwashi kafafuwanki ki fara bin gidaje, ai sai ki janyo mala'iku su yi ta aikin rubutun yawon zunubinki. Dije ta share hawayen ta ce, ai dai yanzu ka yafe mun ko? Yayi ɗan dariya ya ce, na yafe, amma ni ma zan fanshi wahalar da aka saka ni, sannan ni ma in nemi yafiyarki idan na fahimci abin zai janyo min aljanun teku bambara dusa. Dije ta yi saurin kallon shi tare da rufe bakinta tana dariya ta ce, wallahi ba ruwa na, in har su mulku bulbaraku suka jiyo ka, dan tsab za su iya yin lagabus da kanka a bakin tekun bangon duniya. Ba shiri Safwan yayi dariya, saboda ba karamin dariya ta bashi ba, amma ya waske yana yi a hankali dan maganar da ta yi ce ta tsaya ya tuno labarin da wani dan mai garin ya bashi nata, lokacin da ta yi ƙaryan aljanu a kofar gidan mai gari, musamman abin da ta yi wa bafadan ba ƙaramin dariya ya bashi ba. Idan ya tuna, ganin kamar dariyan ta ki ƙarewa ne, saboda murmushi kawai yake yana dariya a hankali, shi yasa ta bata fuska ta ce, wai yau kai ne kake dariya haka? Daman kana da fara'a shi ne kullum kake faman hada fuska. Safwan ya ci gaba da dariyan shi ba tare da ya ce da ita komai ba. Ita ma ta yi shiru tana kallon gefen titi har suka shiga babban birnin garin su. Har sun wuce wani wuri, ya dawo da baya yana kallon bakin titin ya ce, ga mutum mai rikicin ta fito ko yau ba za ki ci kosan ba ne? Ga wani abu can ma tana soyawa, da alamu shi ma zai yi daɗi. Dije ta kai kallonta ga mai soya kosan da ke bakin titi ta ce, me abin da take soyawan? Ba doya ban da kwai ba ce nake hangowa? Safwan ya gimtsa dariyan shi ta ita ce, jira ni bari in zo. Ya fice, Dije ta bi shi da kallo ta ce, ni dama da ka bar su dan ko ka saya ba ci zan yi ba. Tana kallon shi har ya dawo da ledoji, ya bude gefen da take dora a saman cinyanta, ta yi saurin zabura saboda ruwan tin
ruwan tin din da suka zubar mata a jiki. Sannan ya rufe ya zagayo ya shiga ya tada motar ta bi shi da kallo tare da bata fuska ta ce, "Me nayi maka da zaka kona ni da ti?" Yana kallon gaban shi ya ce, "Ke fa na siyo wa duka ko baki so ne?" Je ta dauki kayan ta ajiye a bayan sit ta ce, "Ni bana sha'awan cin komai a koshe nake." Ya ce, "Oh, to tunda kin koshi ni ki bani zan ci ai." Tai saurin kallon shi ta ce, "Da gaske kake yi? Zaka iya ci?" Ya waigo ya kalle shi ya ce, "To me zai hana ni? Yana da wani aibu ne?" Mai sauraro, anan damu da sa'aya sai a wani shirin idan Allah ya kai.